Wasu rahotanni da muke samu yanzu na cewa sojojin Faransa sun yi ruwan wuta a garin Taira na Jamhuriyar Nijar, wanda hukumomi a Jamhuriyar Nijar suka ce aƙalla mutum 2 ne suka rasu, sannan da dama sun jikkata sakamakon ruwan wuta da kuma harbi ta ƙasa da wasu da ake kyautata zaton sojojin ƙasar Faransa ne da suka yi a garin na Taira a yankin Tillaberi da ke yammacin Jamhuriyar Nijar. Wani wanda ya shaida yadda al'amarin ya faru, wanda kuma shi ma Allah ya tseratar da shi, ya shaida wa BBC cewa da misalin ƙarfe 10 na safiyar ranar Asabar ne wani gungun sojojin ƙasar ta Faransa ya nemi ya kutsa na garin ta Taira domin wucewa zuwa birnin Yamai. To sai dai al'ummar garin bisa haɗin gwiwar jami'an tsaro sun rufe hanya cewa sojojin na Faransa ba za su wuce ba. Daga nan ne kuma sojojin waɗanda fararen fata ne suka buɗe wuta ta sama da ƙasa, al'amarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutanen 2 a ƙoƙarinsu na tarwatsa jama'a. To sai dai an dai jiyo sojojin na ƙasar Faransa suna cewa babu wanda ya isa ya hana mu shiga Jamhuriyar Nijar domin mallakar mu ce a yaren Faransanci. Tun dai a ranar Juma'a ne aka fara samun takun saƙa tsakanin ɓangarorin biyu bayan da sojojin suka iso bakin garin da ƙarfe 5 na asuba. Kafin nan dai sai da aka samu irin wannan tankiya da sojojin na Faransa da al'ummar wasu yankuna a ƙasashen Burkina Faso da kuma ƙasar Cote d'Ivoire. Ana dai tamkiya da yace yadda alaƙar Faransa ke ƙara yin tsami da ƙasashen da ta raina. Masana na ganin Faransar na yin barazana ne ga yunƙurin ƙasashen na Afirka da ta raina a zamanin mulkin mallaka na neman ɓallewa daga hannunta bisa abin da suka kira zaluncin Nasara. A baya-bayan nan ne dai aka nuna wani allon majigi da aka yi wa laƙabi da suna African Apocalypse a Birtaniya, wanda ya nuna yadda ƙasar Faransa ta kashe da kuma wulaƙanta ƙabilar Hausawa a Jamhuriyar ta Nijar a zamanin mulkin mallaka. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya saka wa 'yan uwanmu Hausawa waɗanda ƙasashen duniya suka wulaƙanta tare da kashewa. Ubangiji Allah ya ruguza duk ƙasar da take son ruguza mu. Ubangiji Allah ya taimaki al'ummar musulmai da Hausawa a duk inda suke a faɗin duniya. Ubangiji Allah ya haɗa kawunanmu, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya kuma ba mu shugabanni na gari masu son mu da kishin ƙasarmu. Ubangiji Allah ya haɗa kawunanmu. A nan muke roƙo, idan wannan shine karanku na farko, da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labarai ingantattu kuma da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora.